sani ko kun san cewa yanzu za ku iya saka ma account ɗinku na Facebook da kuma na Instagram blue tick akan kuɗi naira 480 kacal. Na san abin zai ba ku mamaki, ko ni ma san da aka faɗa min ban yadda ba, san da na gwada akan account ɗina na yi verify ɗin shi tukunna na tabbatar. So insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku step by step kuma yanda za ku yi verify na account ɗinku akan kuɗi naira 480 kacal. Wato za ka yi verify a Facebook account ɗinka ka sa mishi wannan blue tick ɗin, hakan nan kuma da kuma Instagram account ɗinka shi ma za ka yi verify na shi ka sa mishi blue tick, duka akan kuɗi naira 480 kacal. So before mu shiga cikin bidiyon, kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma bidiyon nan, sa'annan ku share din shi, and then kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group mu. Za ku samu link din su a description na wannan bidiyon. So normally idan kana so ka yi verify na account ɗinka, wato ka siya masa wannan blue tick din na Facebook da kuma na TikTok a ɗaya, like za ka biya kuɗin da ya kai naira 7,200 duk wata, za ka na biyan subscription na wannan kuɗin. But amma in today's video zan nuna muku yadda za ka biya kwata-kwata naira 480 duka ka yi verify na account ɗinka nan, like kamar yadda kuke ganin nawa. Wannan normal mun sani idan kana wani business ko kai content creator ne, like wannan blue tick ɗin yana ƙara ma account ɗinka value, like mutane sukan ɗauka yes da gaske kake yi, ka ɗauki abinka da serious, like ko da wani kamfani ne suke so za su yi collaborating da kai, za su baka aiki, like suka zo suka kai verify na account ɗinka, like sukan ɗauka yes wannan da gaske ke yi, like da serious, kun gane, da serious yake kai ba ka ƙara ma account ɗinka value. So ba tare na cika ku da sutu ba, kai tsaye bari mu shiga nuna muku step by step yadda za ka yi. Abu na farko, make sure ka tabbata account ɗinka like kana da tsohon asalin Facebook account. Kun gane, asalin Facebook app ba Facebook Lite ba. So in baka da shi za ka iya ɗauko shi. Guys, so da farko idan ka shigo cikin Facebook ɗinka, na faɗa muku normal Facebook kamar yadda kuke gani. So after ka shigo kawai za ka je kan profile ɗinka, like after ka zo kan profile ɗinka kamar yadda kuke gani. So za ka zo nan wajen da aka waɗannan don dot guda uku nan, so za ka clicking a kan shi. So after ka taɓa kan shi, ga nan wajen da aka saka meta verified kamar yadda kuke gani, so za ka clicking a kan wajen. So after ka yi clicking a kan wajen zai kawo ka nan. So after ka yi clicking a kan shi zai kawo ka zaɓi account ɗinka wanda kake da shi. So like zan zaɓi account ɗina, sauran za ga sauran page kanka, so za ka yi selecting account ɗinka. Idan page ne ba daman ka yi verify na shi already. So kamar yadda kuke gani ga shi nan, after ya kawo ka a nan wajen wane sai ka danna yayin da aka saka unlock benefit kamar yadda kuke gani. So after ya kawo ka a nan wajen za mu ga gashi nan. Idan yanzu zallan wannan Facebook account din nake so na yi unlock, na saka mishi wannan blue tick din, da normally ana yi ne in za ka biya subscription din naira 4,500 ne, amma yanzu kun gani idan zallan wannan account din ne, like zan biya naira 300 kacal. Idan kuma dan hada da wani Instagram account ina ne, zan biya naira 480. So misali sai ka danna continue kamar yadda kuke gani. So after ka yi clicking akan continue zai kai ka yadda za ka yi payment. So after ka danna continue zai kai ka yadda za ka yi payment. Za ka yi amfani da katinka na banki, na Ofe, First Bank, UBA, ko ma wani kalan ATM card kake da shi, za ka yi amfani da shi. Za su cire charge, za su cire naira 300, amma make sure after ka yi wannan subscription din like na 1 month ne, so za su saka maka kuma auto renewal. Kun gane, idan suka saka maka auto renewal, that means idan wata watan yayi kawai za su zari kuɗi a cikin account ɗinka a sake maka subscription din, wanda normally subscription din kuma na gaba zai zama na ainihin kuɗinsa ne naira 4,200. So that means kaga in akwai kuɗi a account ɗinka za ga sun cire an maka subscription din. So ya za a yi after ka yi wannan, kawai sai ka katse shi, sai next month in za ka sake ka zo ka yi shi manually. So I think ina ga for 1 month ne. So misali da mu danna subscribe, ban sani ba ko akwai wannan akan ATM din kuɗi. So like na ga wani ATM ne ma akai, na manta da shi, ban sani ba ko akwai kuɗi akan shi, bari in yayi min to gashi nan bai ba. So like use, misali zan yi amfani da ɗayan ATM ɗina. Kamar yadda kuke gani. Gashi nan processing your subscription.
kamar yadda kuke gani gashi nan yana processing is so close, kamar yadda kuke gani wane so gashi nan after ya kawo mu nan zan danna kawai continue kamar yadda kuke gani. So after ka clicking akan continue yanzu na yi payment na kuɗi like while using this app, sai kai ticking akan nan wajen sai ka danna next. So after ka danna next kamar yadda kuke gani confirm your meta verify, it look like you have maybe had to verify updating your name to match your ID. So like nan suna maganan wai idan na so zan canja username ɗin da yake kan account ɗina saboda yayi daidai da username ɗin da nake amfani da shi akan ID card ɗina, kun gane. So kun ga sunan account ɗin wai son edit ne, so sai dai suna maganan na editing. Confirm profile name misali ne, so zan iya canjawa misali idan na zo confirm update your profile name, so ba zai yiwu yanzu na yi amfani da wannan sunan ba, dole sai dai na yi canja wannan sunan, kun gane, dole sai dai na canja wannan sunan sa'annan da su min verify din. Misali sai in zo wajen edit, so misali yan saka sunan da nake amfani da shi akan wannan dina da yake kan ID card nawa, kun gane. So after ka saka update name, so yanzu gashi na yi updating sunana kawai sai in danna update, sai in danna confirm kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan like za ku gani wa nawa confirm your profile, kawai zan danna a bar min profile dina, ko in zan canja wai hoto ne so zan danna submit kamar yadda kuke gani. So after ka clicking akan submit like za ka dan jira shi kamar haka. So after ka jira shi kamar yadda kuke gani, so gashi nan anan wajen za su buƙaci kai verify, za su buƙaci kai verify na account ɗinka, sai anan wajen ka zaɓi wanda kake da shi. So za ka saka kawai national ID card ko kuma driving passport ne ko state ID ko driving license, duk wanda kake da shi. So zan yi amfani da national ID card, so za ka danna next. So after ka danna next gashi nan za su ce maka suna so za ka yi hoton national ID card ɗinka, kawai hoto ne saboda tabbatar, kun gane, saboda confirmation ne. So misali nan ta haka. Okay, so after ka yi ɗauki hoton gaba da bayan ID card naka za ka danna submit, za ka yi submitting nashi. So kamar yadda kuke gani gashi nan suna confirmation na ID card nawa in progress, so kawai zan danna finish. So after ka clicking akan finish, so kawai za ka dawo, za ka ɗan jira like za ka ɗan bashi ɗan nan da wasu mintuna. After ka bashi nan da wasu mintuna kawai za ga blue tick ya hau kan account ɗinka yanzu. So bari mu ɗan bashi mintuna su gama confirmation. So kafin su gama idan ka koma cikin Gmail naka za ka ga sun tura maka da email akan kayi subscription kaza kaza kaza. Idan ka zo kamar yadda kuke gani a nan wajen za ka ga wani ƙarin bayani. So a nan wajen like yanan ne nake faɗa muku, kun ga kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce mana mun yi subscription na Facebook badge gashi nan Google Play. So suna faɗa mana next time, yanzu next month after wannan ya expire kawai next month automatically za su zari naira 4,500 akan account ɗina su sake min wani subscription ɗin. So a nan wajen so ni kuma bana so, saboda like kar ka zo baka sani ba kawai kaga an zara maka kuɗi, kun gane. So ni kuma yanzu bana so, ina so kawai wannan na naira 300 da na yi in ya yi expire shi kenan, in kuma an sake ba da wani offer sai in sake yi. So kawai za ka zo nan yanda aka saka manage your subscription gashi nan dan blue ɗin rubutun nan, so za ka danna domin kai cancel na wannan auto renewal subscription ɗin. So after ka zo kawai za ka yi clicking akan nan wajen da aka saka cancel subscription kamar yadda kuke gani, kawai za ka yi cancel na wannan subscription ɗin gashi nan. Cancel subscription will be cancelled and at the end of your billing period 1st October will not be charged anymore kamar yadda kuke gani. So kawai za ka clicking akan cancel subscription. So subscription gashi nan yanzu mun yi cancel na subscription din, yanzu kawai like za mu jira wannan. Okay, so after na dan bashi some minute like har na manta ma da shi na shiga wasu sabgogin. So bari mu gani in dawo kan profile ɗina ku gani like okay. So kun gani yanzu gashi nan sun samu wannan blue tick din kamar yadda kuke gani na kasa gashi nan duk posting yanzu za ku na ganin wannan blue tick din kamar yadda kuke gani. So wannan shine yadda ake yin shi step by step.
So guys, idan wannan bidiyon ya burge ku kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma bidiyon nan, sannan ku share din shi, amma kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group namu. Za ku samu link din su a description na bidiyon nan. Bye.